Masha Allah, labari mai daɗi ga kowane ɗan Najeriya kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani waɗannan suna ɗaya daga cikin azzalumai kuma masu taimakawa 'yan ta'adda da kayayyakin abinci kai har ma da magunguna. Kamar yadda kuke gani waɗannan dai suna ɗaya daga cikin kayayyakin da sojojin Najeriya suka kama waɗansu masu yi wa 'yan bindiga safarar kayayyakin abinci da kuma magunguna zuwa cikin daji. A yanzu haka dai 'yan bindiga da ke addabar arewacin Najeriya suna cikin daji cikin wani mawuyacin hali yayin da suka kamu da wata rashin lafiya mara jin magani. Sannan 'yan bindigan sun samu ƙarancin magungunan da za su rinƙa kula da su, inda suke amfani da mutane a cikin gari suke ba su maƙudan kuɗaɗe domin su kawo musu kayayyakin abinci da kuma magungunan da za su rinƙa amfani da shi a cikin daji. Sai dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa rundunar sojojinmu ta Najeriya nasara, inda bataliya ta 149 suka kama mutane biyu da ake zargin masu samarwa da 'yan ta'adda kayan abinci a ƙaramar hukumar Mobar ta jihar Borno. Abubuwan da aka kwato sun hada da kuɗaɗe da kuma mota ƙirar Volkswagen Golf da kayan gini da kuma kayan amfanin gida da sauran kayayyakin da ake zargin an tanade su ne domin isarwa 'yan ta'adda. Sannan kuma ana ci gaba da yi musu tambayoyi yayin da kayan ke hannun jami'an tsaro. Sannan kuma a yanzu haka kamar yadda kuke gani waɗannan dai su ne kayayyakin da ita rundunar sojojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta bayyana cewa ta kama a hannun waɗanda suke kai wa 'yan bindiga kayayyakin abinci a cikin dajujjuka da kuma magunguna domin su yi magungunan irin cutar da take damunsu. Daga cikin kayayyakin da aka kama akwai bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da kuma harsasai guda 28 waɗanda suke da nau'in 7.62 mil special. Waɗannan dai harsasai special ne waɗanda idan aka harba su zai wuya kaga ba su samu inda aka kai hari ba. Sannan sojojin sun kwato kuɗi har naira miliyan 1.200 kamar yadda sojojin suka bayyana cewa sun yi nasarar kwata daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka taimaki sojojinmu, sannan ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.